Sojojin saman Najeriya sun sha alwashin fatattakar mahara a arewa. Rundunar sojin saman Najeriya ta sha alwashin ci gaba da fatattakar 'yan ta'addan da ke addabar sassan arewacin ƙasar, musamman a yankin arewa maso gabas da arewa maso yamma, kamar yadda jaridar Daily Trust ta rawaito. Wannan sabon alwashi ya biyo bayan wani gagarumin samame da rundunar ta kai a ƙauyen garin Mani da ke ƙaramar hukumar Maru a jihar Zamfara, inda ta hallaka aƙalla 'yan ta'adda 20. A cikin wata sanarwa da ta fitar, rundunar ta yi kakkausar gargaɗi ga 'yan ta'addan da ke addabar Zamfara, Katsina da sauran jihohin arewa maso yamma, tare da ba su umarnin gaggawar facewa daga maɓuyarsu kafin lokaci ya ƙure masu. Baya ga haka, rundunar ta ce tana shirin sake kai farmaki kan sansanonin 'yan ta'adda da ke cikin dazuka da sauran yankuna na jihar Borno da sauran wuraren da ke fuskantar ƙalubale daga masu tayar da ƙayar baya. Da yake ƙarin haske kan matakin, babban hafsan sojin sama na ƙasa, Air Marshal Hassan Abubakar, ya bayyana cewa wannan samame ba zai tsaya nan ba, domin rundunar za ta ci gaba da kai hare-hare har sai an kawo ƙarshen ta'addanci a Najeriya. Ya kuma jaddada ƙudurin rundunar na kare rayuka da dukiyoyin al'ummar ƙasar, tare da ci gaba da aiki ba dare ba rana domin tabbatar da zaman lafiya mai ɗorewa. A ƙarshe, Air Marshal Abubakar ya mika godiya ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a madadin rundunar sojin sama da lokacin al'ummar Najeriya, bisa irin goyon bayan da yake bayarwa domin bunƙasa harkokin tsaro da zaman lafiya a ƙasar. DCL Hausa.